A daidai lokacin da duniya ta zuba ido wajen yadda ƙasar Amerika take ƙoƙarin shafe wata ƙasa wato ƙasar Iran, a daidai wannan lokacin kuma ake samun tashe-tashen gobara a ƙasar Amerika musamman a California. Jama'a wannan da kuke gani ne wani kamfani ne ko kuma ce wani barin ne ko kuma wata ma'aikata ta masu kokarin kashe gobara wanda ta kama da wuta ga baki da California a cikin daren nan a yanzu haka tana nan tana mummunar barna, amma rasa yadda za a yi da ita, amma dai yan kwana suna ta kokarin yadda za su yi su kashe ta ga baki daya a cikin daren nan kuma a California a daidai lokacin da ake jiran bala'in da kasar America wacce ba Allah ba take aiki da maganganun Allah ko kuma ce da izza da iko da ganin cewa ita ce Allah za ta haddasa wata kasa a cikin bala'i. To a daidai wannan lokacin kuma ake hango wasu mummunan bala'i suna faruwa a wannan kasa wato ta California, wanda a yanzu haka wasu mummunan gobara ne suka kama da wuta, wanda manya-manyan ma'aikata da kuma manya-manyan guraren ajiye kayayyaki na kashe wuta da kuma wasu abubuwa sun kama suna konawa. Wannan gobarar bata tsaya a California kadai ba, akwai kuma wani tashin wata gada a daidai lokacin da suka rusa gadar jamhuriyar musulunci. Wannan abun fa Allah ne yake yaki da kansa. A daidai lokacin da suka rusa mata wannan gadar take ji da ita, sai gashi kuma a Panama ita ma na kasar America, wanda a yanzu haka wannan wata zahararriyar gada wata suke ji da ita, daidai wannan gadar wata tankar mar ta fashe, wanda aka samu asarukar rayuka da dama, kuma aka samu wannan gadar ita ma ta balle. Wato dai jamhuriyar musulunci tana yakinta, kuma Allah ma yana yakinta ta hanyar bala'i da kuma nuna musu izina da ishara. Saboda haka a ci gaba da addu'a, ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmi. A karan farko a duniya aka samu wani shugaban ƙasa da ya fito ya gaya duniya cewa zai shafe wata ƙasa a doron duniya. Zai shafe wata ƙasa a doron duniya a daidai wannan lokacin da nake maganan nan. Da a ce wannan magana da shugaban ƙasar Amerika ya yi, da a ce shugaban ƙasar Iran ne ya ce a karan farko wato a daren yau zai shafe ƙasar Amerika daga doron duniya ga baki ɗaya ya kashe 'yan ƙasar, da yanzu fa sai a kira shugaban ƙasar a Iran ɗan ta'adda. Amma a daidai lokacin da wani shugaban ƙasa ya kalli wata gunduma, ya kalli wata al'umma, bata takali kowa ba, bata zama barazana ga kowa ba, bata hana kowa ci gabanta ba, asali ita aka hana ci gaba. Yau ya kalle ta yace zai shafe ta a doron duniya. Amma wasu mutane gani suke yi daidai ne a shafe ta a doron duniya saboda ta tsaya musu a wuya a daidai wannan lokacin. To muna so mu ga duniya cewa idan ba su shafe kasar Iran a doron duniya ba, ku tabbatar da cewa kasar Iran za ta shafe su a doron duniya. Kuma muna so ku gane cewa kasar Iran fa duk abin da aka faɗa a baki ita tana aiwatar da shi da gaske ne. A labarin da yake zuwa mana a yanzu nan, shugaban kasar a jamhuriyar musulunci ta fara kai manya-manyan hare-hare a Middle East gabaki ɗaya. Wasu ƙasashe irin su Qatar da su Kuwait da su Dubai da sauran ƙasashen Middle East gabaki ɗaya, su Jordan, ta fara kai muggayen hare-hare da wannan hatsabibin mizal ɗin nata mai tafiyar walƙiya, inda ta samu bayanan sirri an zo an tara makamai a wannan gurin za a fara amfani da shi a daren nan a yanzu nan. To tana nan tana kai muggayen hare-hare a yanzu nan. Labarin da yake zuwa mana kuma a airport din wato a Birtaniya a Ingila kenan, jiragen kasar America B2 Bomber sun taso a yanzu haka suna dirfafar jamhuriyar musulunci a yanzu magana da ke muku, inda jamhuriyar musulunci tace tana shirye kuma tana zuran juwan su. Amma duk wani hannu nata da za a yi amfani da shi a yankin Middle East wannan, to a yanzu nan ta canja wannan azabibin makamin mai tafiyar walƙiya, wanda ba a maganin sa sai ya wuce maka ji zuwansa. Tana nan tana tar saukar da babamai a inda suka ajiye mizal da jiragen saman su da kuma niyyar da suka yi. Amma dai jamhuriyar musulunci dai ta ce idan su ba su aiwatar mata da su ba da hakan ba, to ita ba za ta aiwatar musu. Saboda haka ku rubuta wannan ku ajiye, idan ba su shafa jamhuriyar musulunci ba, kuna nufin jamhuriyar musulunci za ta shafe su ga baki ɗaya kenan, da kasashen da suke ɗaure musu gindi da kuma ƙasar America ɗin. Saboda ku ajiye ma comment section. Kuma jama'a kar ku manta da addu'a, saboda dare ne wanda mumunai suke da yakinin cewa su suke da gaskiya, kuma dare ne wanda kafirai suke da yakinin, azzalumai suke da yakinin cewa su za su yi nasara. Azzalumai wato yau dare ne wanda zai bambanta tsakanin musulmi na gari da kuma munafikin musulmi. Yau dare ne zai bambanta tsakanin mutum mai son adalci da kuma wanda bai son adalci. Dare ne wanda kowa ya zira idansa tsakanin kasar America da jamhuriyar musulunci. To da Allah kar ku manta da addu'a. Sako daga Ali Suwaga. Wato jama'a da kaskanci gwara mutuwa cikin izza. Dubun dubatan jama'a nan da kuke gani a yanzu haka abin nan yake faruwa a jamhuriyar musulunci wato kasar Iran, a dukkan biranen da suke cikin kasar Iran, musamman a babban birnin Tehran kenan.
Wa'annan dubun dubatan jama'an da kuke gani sun fito ne a daidai lokacin da Trump ya dau wa'adin alƙawarin da Trump ya dauka wa'adin sa yake cika a yanzu. A daidai wannan lokacin dubun dubatan jama'an nan suka fito suna kalmar shahada kuma suna maganar cewa ba za su taɓa bada baya ko kuma ce ko kuma su sassauta ba ko kuma su yarda da umarnin wani kafiri arne da zimmar cewa su miƙa wuya da su miƙa wuya gwara su yi shahada ga baki ɗaya jamhuriyar musulunci wato da 'yan ƙasar ga baki ɗaya. Jama'a wannan abin ya faru ne a yanzu za ku ga suna ɗaukan wayansu suna ɗagawa sama sun kunna wutar wayar su suna ɗagawa sama suna rera beguna wato suna rera ambatan Allah a daidai lokacin da Trump ya ikirarin cewa zai shafe su a doron duniya kuma sannan da waƙar ƙarawa ƙasarsu shugabannin ƙasarsu izza da kuma kafewa akan aƙidarsu na da su yi baya gwara su mutu a cikin izza. Wallahi wannan abin da a ce yau a wata ƙasar ce musamman Najeriya ko kuma wasu ƙasashen Middle East ne aka ce ga Trump ya bada lokaci idan ba ku kun mika wuya ba zai shafa ƙasar da yanzu bakin boda irin su Nijar da su Mali da sauran bakin bodan da muke da su da yanzu wallahi sun cika gabaki ɗaya an fice an bar ƙasar. Amma wa'annan mutanen da yake Allah ne a gaban su addini ne a gaban su ƙasar su ce a gaban su da su mutu a cikin wulakanci da su mutu da su mika wuya a kaskantar da su a wulakantar da ƙasar su sun yadda a shafe su sai dai wasu su zo su yi rayuwa ba dai su ba sai dai wasu su zo su yi rayuwa a wannan gurin ba dai su ba amma sun mika wuya suka ce su kwanta a gida ma su yi bacci a gida bom ya zo ya same su ko kuma nukiliyan da ake tunanin za su harba ya zo ya same su to gwara su fito idan bom din ya zo ya fara gamawa da su. Wannan fa a babban birnin Tehran da sauran manya-manyan gurare da kuma ƙauyuka inda suka fito a gurare da dama kuma inda Trump ya fito ya tabbatar da cewa zai kai hari musamman a wannan guraren ba a je an ɗauko dubun dubatan mutanen da suka koma gurin da kwana ba musamman a gurin da ya ce wajen tonan mansu ko kuma bangaren wutarsu a yanzu haka tun jiya dubun dubatan jama'a wanda suka bar gidajensu suka bar aikinsu da suka bar gidajen suka koma nan suka tare suna zanga-zanga da niyyar cewa ko bam din za a kawo sun yarda su yi shahada. Allahu akbar Allahu akbar wallahi jama'a al'ummar Iran daban suke a duniyar nan. Al'ummar Iran wasu mutane ne daban wanda ba a ma taɓa ganin irinsu a duniyar nan ba sun yadda su mutu sun yadda su mika sun yadda su mutu sun yadda bam ya shafe su ya gama da su da dai su mika wuya a wajen waɗanda ba su san Allah ba kafirai ne zalunci ne sun yadda duk da sun san da cewa ƙarya ne kuma suna da abin da za su yi amma a yanzu haka hukumar Iran da kuma talakawan Iran da kuma al'ummar jamhuriyar musulunci baki ɗaya sun yadda a kashe su a shafe su akan ƙasar su amma ba su yadda su miƙa wuya wani mai fitsari a tsaye arne dan kafira ya yi mulkin su ba. Saboda haka wannan abin yana faruwa a daidai yanzu ne kuma ina kira ga al'umma ku sa su a cikin addu'a suna buƙatar addu'a duk da dai kun riga kun san da cewa mahaukacin kare ya yi ne don ya latsa ya ga abin da zai faru amma dai a yanzu haka sun dake kuma sun shirya kuma suna jiran abin da zai faru. A taya su da addu'a jama'a ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci ya kaskantar da kafirci ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya ya nuna mana munafukan musulmai a gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato ana raɗe-raɗen cewa ƙasar Amurka da ƙasar Isra'ila sun fara gane cewa wannan yaƙi ya fi ƙarfinsu ta ɓannan makamman wanda ake kira laser conventional wanda a cikin kundin tsarin yaƙi na duniya an ba da izini a yi amfani da irin waɗannan makamman. To ƙasar Isra'ila kuma ƙasar Amurka sun fara gane cewa wannan yaƙi ta wannan ɓangaren ya fi ƙarfinsu shi yasa aka ce Amurka tana so ta yi amfani da makamin nukiliya akan ƙasar Iran. Haka dai labarai suka zo muna. To, a wannan wurin dai akwai babban matsala. Idan har ya zamanto ƙasar Iran tana da makamin nukiliya, to abin ya zamanto daidai kenan. Amma kuma idan ba ta da makamin nukiliya, wane ne zai iya kare ƙasar Iran? Wane ne? Tsakanin Rasha, da China, da Korea, da Pakistan, wane ne zai iya sadaukar da al'ummarsa domin ya ceci ƙasar Iran? Wane ne? Ni dai anan ina gani kila ƙasa guda ce za ta iya ta sadaukar da kanta akan ƙasar Iran. Ita ce North Korea. Amma ƙasar Rasha ko kuma ƙasar China babu cikinsu wadda za ta iya sadaukar da kanta domin ta ceci ƙasar Iran. Ba zai taɓa yiwa ba. Amma ƙasar
North Korea billahi lazi tana iya ta yi amfani da makamin nukiliya akan kasar Amurka ko kuma kasar Isra'ila. Wannan na tabbatar da cewa wannan yana iya faruwa. Amma ku gaya muna a cikin waɗannan kasashen wace ce kuke ganin tana iya amfani da makamin nukiliya akan kasar Isra'ila ko kuma kasar Amurka idan har sun yi amfani da makamin nukiliya akan kasar Iran? Da North Korea, da China, da Rasha, da kuma Pakistan. Ku ga mun rayuwa kuma section Allah ya samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato yau hukumomin kasar Iran sun fito suke gaya ma kasar Pakistan wadda Amurka da Isra'ila suka turo cewa ta zo ta yi yarjejeniya a samu zaman lafiya tsakanin Iran da waɗannan azzaluman kasashen. To hukumomin kasar Iran sun fito suna gaya ma kasar Pakistan cewa fa har yanzu suna da makamman yaƙi. Kamar yadda aka rubuta shi, l'Iran a informé le Pakistan qu'il se croyait en position de force et qu'il disposerait toujours de 15 000 missiles et de 45 000 drones dans son arsenal. Wato, hukumomin kasar Iran suna gaya ma kasar Pakistan cewa suna da wajen misil 15,000. Sannan kuma suna da wajen drone mara matuka wajen 45,000. Banda makamman da kasar Rasha ta ba Iran, banda makamman da kasar China ta ba Iran, sannan kuma banda makamman da kasar North Korea ta ba kasar Iran. Sannan kuma kar ku manta, har yanzu fa ana cikin wannan yakin kuma kasar Iran tana ci gaba da kera makammanta na yaki. Waɗannan wa'adin makamman da suka bayar, makamai ne waɗanda masu an shirya su an ayo saboda wannan yaki tun jimawa. Banda sabbin makamman da ake nana ta kerawa. Yawwa. Misil 15,000 fa ba abin wasa bane ba. Sannan kuma drone wajen drone 45,000. Jama'a, Allah ubangiji ya sa a samu a kawo ƙarshen wannan yaƙi. Amma abin da yake shirin faruwa, to il risque d'embraser le monde entier. Magana gaskiya kenan. Ku ba na rayuwa kuma section Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum jama'a. Da Allah yana son tambaye ku. Me yasa a duk lokacin da kasar Iran take so ta mayar da martani hari ga kasar Isra'ila sai ta fito ta yi bayani ne? Wanda kasar Amurka da Isra'ila idan za su kai manya-manyan harara cikin kasar Iran, wallahi ba sa jin jawabi, wallahi ba sa faɗa. Sannan kuma bari ne suke yi sai mutane sun taru, in ma soyawa ne, in ma 'yan farar fula ne, sai su je su jefa musu bam gaba ɗaya tarwasa waɗannan mutanen. Ha? Shi yasa ne kamin kasar Iran ta kashe mutum guda a cikin kasar Isra'ila, sai Isra'ila ta kashe mutum 1000 a cikin kasar Iran. Me yasa ne? Waɗannan Isra'ilawa azzalumai makiyan Allah da Annabi, ku Iran Allah ya ba ku makamman da za ku iya halakar da su, amma kun ba za ku kashe su ba? Sai dai idan za ku kai farmaki sai kun fito kun ce, za mu kai wuri kaza hari, kenan duk wanda kenan ya kamata ya bar wannan wuri. To ina amfanin kai hari? Menene amfanin kai wa hari a wannan wurin? Sai dai ku ji an ce Iran ta kai hari, ta tarwasa gidan haka, ko kuma ta je ta tarwasa waɗansu makamman yaƙi, amma da wuya ka ji an ce Iran ta kai hari, ta kashe ko da mutum 50. Da wuya ka ji wannan ya faru. Sai dai aka ji an ce an kashe mutum ɗaya, mutum biyu, wannan kuma da gaske ne. Amma Isra'ila ko kuma Amurka idan sun kai hari, wallahi sai dai ku ji an ce an rushe gida mutum 1000 ke cikin shi, ko kuma an rushe wani wuri mutum 1000 da wani abu, mutum 700, mutum 500. Me haka? Wallahi ni wannan abu shine kenan yana ta karya ne kasar Iran. Kuma wallahi yau innan magana ga nake muku yau da ku ruba da ku gani, wallahi Amurka da Isra'ila sun kai waɗansu manya hare-hare a cikin kasar Iran, wanda tun cikin tarihin kasar Iran ba a taba kai mata irin waɗannan hare-haren ba. An rushe mata gidajen mai, an rushe mata duk wani abun da ya shafi na arzikinta. Iran an rushe shi. Hanyoyi an rushe su. Har da waɗannan hanyoyin wafere, hanya ta tren, duk an bi an rushe. Kuma an kashe mutane saboda wani lokacin tren yana gudu ne ake buga shi, yana cike da mutane, an kashe su. Amma ku duba wai Iran za ta mai da martani sai da ta yi jawabi. Duk mutane su gasa waɗannan wuraren, za mu zo mu kawo hari. Why?
Me yasa ba za ku kashe 'yan banza? Ha? To haka mutanen nan da kuke negligent ba kwa sun ku kashe su, su ne kuma lokacin da yakin zai kare, su ne za su gyara gidajensu, sannan kuma su dawo kuma su ci gaba da kashe muku mutanen da suka yi saura. Idan za ku yi hankali ku yi hankali, idan ba za ku yi hankali ku ci gaba da wannan yaki, wallahi sai sun kare ku. Kai! Assalamu alaikum jama'a. Wato mu dai kullum muna yin addu'a Allah ya ci gaba da tona asirin munafikan addinin musulunci. Yau kasar Pakistan ta fito ta ce tana goyon bayan kasar Saudiya, wanda a can baya kasar Pakistan ta fito ta ce tana goyon bayan kasar Iran. To nan kasar Pakistan ta zama wato kasa munafika, ko ma ta goyi bayan kasar Saudiya ko ma kuma ta goyi bayan kasar Iran. Dole sai ta zabi daya, ko kuma ta zama to kasa neutral wadda ba ta goyon bayan kowace kasa game da wannan rikicin da ake ta yi. Amma akwai abin da nake son mutane su gane cewa shine kasar Pakistan da kasa ce wadda take da makaman nukiliya, sannan kuma arzikin da aka kirkira waɗannan makaman nukiliya na kasar Pakistan cikin kaso 100, kaso 80 duka daga kasar Saudiya yake. Sannan kuma tsakanin kasar Pakistan da kuma kasar Saudiya akwai yarjejeniya ta soja, wanda yana nufin cewa idan an kai ma kasar Saudiya farmaki tamkar an kawo ma kasar Pakistan ne. Idan an kai ma kasar Pakistan farmaki tamkan an kai ma kasar Saudiya ne. Wannan akwar yana tsakaninsu. Sannan kuma kowa ya san cewa kasar Saudiya tana goyon bayan ne kasar Amurka da kuma Isra'ila. Kenan haka yana nufin cewa dai dole ne kasar Pakistan tana goyon bayan Amurka da Isra'ila game da wannan yakin da ake ta yi da kasar Iran, kamar yadda aka rubuta shi. Un responsable pakistanais a déclaré à Reuters que le Pakistan se tiendrait aux côtés de l'Arabie Saoudite en vertu de leur pacte de défense si le conflit s'intensifiait. To me muke so mu faɗi anan? Me ake so mu faɗa? Allah ya ci gaba da tona azzaluman waɗannan ƙasashen munafikan addinin musulunci. Allah ya ci gaba da ba ƙasar Iran nasara. Shi yasa muke ga muku cewa ƙasar Iran wallahi tana yin yaƙi ne da ƙasashe sun fi 100 a cikin duniyar nan, amma har yanzu sun kasa kai ta ƙasa. Ku ga mun ra'ayin kwa comment section. Allah ya sa mu dace. Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.